Barka da fitowa. To ya gajiya? Ai daman magana da na gaya miki din nan da muka yi da ke jiya. Ne a cikin nan kin gansu? Kin gansu? Ba wanda ta kamata ya aje kuɗin nan in ba ke ba. Wallahi ai sai da sai da debo kuɗin nan gaba ɗayan na tarkato nace ni nawa ka aje mun. Like da Allah ki samu ki adana mana su. Kin gane? Yau wato gari. Malam, da Allah wai mutanen gidan nan ne na yi sallama ta fi 50 ba kowa a gidan. Wai wannan gidan? Eh, to ai jiyan nan suka fashi. Ɗaya suka bar wannan gidan. Dama haya suke aiki.